Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Sannunka da kasancewa da mu a cikin wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka wato Arewa Side TV. To mai sauraro, idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV, ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai da zarar mun ɗora. To mai sauraro, a wannan lokaci muna tare da labarin shahararren mawaƙin nan wato Ado Gwanja, wanda ya yi sabuwar waƙa wacce ake ce mata wato Luwai, inda a kwanakin baya ya yi waƙoƙi irin su Cas, Suwar, kuma mun ji sharhi akan mutane akan wannan waƙoƙi. To yanzu ya yi wata waƙa mai suna Luwai. To mai sauraro, bari mu ji ta bakinka daga me za ka iya faɗa game da wannan sabuwar waƙa? Dangane da wannan sabuwar waƙa ta wannan shahararren mawaƙin na masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja. To mai sauraro, inda wasu suke cewa wannan shahararren mawaƙin dama ya saba yin batsa a cikin waƙoƙinsa, inda wannan waƙa ita kuma takanas ma sunanta wai Luwai. Ya yi Suwar, su Cas, to yanzu ga wata wai ita Luwai. To mai sauraro, me za mu je ka ajiye mana bayananka a comment section domin mu ga me za ka faɗa game da wannan waƙa sabuwa ta wannan shahararren mawaƙi, inda wasu malaman ma sun fara sassaka shi suna cewa waƙar nan bai kamata ma in dai ya san akwai batsa a ciki kar ya sake ta, saboda yin batsa haramun ne a cikin addinin Islama. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da Arewa Side TV. Ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribing domin samun daɗaɗɗen labaranmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka Arewa Side TV. To mai sauraro, inda wani malami wanda ba za mu kama sunan shi ba tun a baya ya ce tun da Ado Gwanja ya yi waƙa ya ce sama mata gashi matan Hausawa har yau ba su yo ƙasa. Mun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato Arewa Side TV. Arewa Side TV na farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. To mai sauraro, shi dai wannan fitaccen mawaƙi na masana'antar Kannywood bai ba da wani martani game da abin da aka faɗa akan wannan sabuwar waƙa da ya saki mai suna Luwai ba, inda yake cewa a jirayi zuwan waƙar tukunna kowane hukunci aka ga damar yankewa sai a yanke daga baya. Ya ce da masu sharhi da masu caccakar gwiwar mutane, shi dai ba zai ce wani komai ba sai ya saki wannan waƙa. Saura ya rage gare alamar subscribing domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Side TV. To mai sauraro, ka jirayi zuwan wannan waƙa ta wannan shahararren mawaƙin Ado Gwanja domin yankewa zuciyarka hukunci ga masoyansa, ga maƙiyansa. To mai sauraro, shi dai wannan shahararren mawaƙi na masana'antar Kannywood Ado Gwanja zai saki waƙarsa ne ranar Laraba. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin shahararriyar tashar mai suna Arewa Side TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai suna Arewa Side TV. Mun gode da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To mai sauraro, sai ka tsinkayi wannan waƙa ta shahararren mawaƙin masana'antar Kannywood Ado Gwanja domin yankewa zuciyarka hukunci da gamsar da kai game da abubuwan da mutane suke faɗa akan wannan shahararren mawaƙi. Mun gode da ziyartar Arewa TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Mun gode.